ku yi maza ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Good to go? Yeah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Kana wanda ba suna na Adam A Zango a yarima cikin fim din Mati a Zazzau. Tunda aka ce Zazzau ai an ce Adamu Zango kenan ko? To mutanen Zazzau muna nan zuwa gare ku, amma kafin nan Kanawa ku shirya. Zan kasance tare da ku domin kallon wannan babban shiri mai suna Mati a Zazzau ranar Lahadi da kuma Litinin a Film House da ke a Bayero Mall. Da haka masoya na da kuka dade ku ganni ba dan na dauki tsawon lokaci tun sallah ban shigo Kano ba, amma zan shigo saboda Mati a Zazzau. Dan haka ina dan raka ba Rahama maybe za ta zo ta supporting dina, sannan kuma ina da abu kyauta na musamman da zan bai wa masoya na mace da namiji. Sai kun zo. Ni kenan. A'a, yan kallo aka ci. Ni ma masoyiya. Banda yan fim. Banda yan fim. Dan haka sai kun zo, kar ku manta ranar Lahadi da Litinin insha Allah. Sai kun zo.